Rayuwar da babu daɗi, yanayin tana da muni. Ya ake kin waya? Uban daba ne fa? Ko ma uban waye ne? Ka cigaba da haƙuri, komai farko yana da ƙarshe. Ba zan yi rayuwa babu ummi ba. Na saba da soyayya. Ina son ka shirya da kyau. Nan da wani ɗan lokaci za mu haɗa ku aure tare da ita. Ka tsaya a matsayinka na aboki, in ba haka ba za ka yi tuzuru. Ko dai ba kya so na ni? Na fahimci yadda kake ji, amma ka cigaba da haƙuri fa. Iye, wato da wa kika je kika haɗu ya canza miki tunani. All the time they follow that house boy. And you no get work. Sana zan aure ki. Da soyayya da ke kaɗai zan yi tarayya da bikin ƙauna. Wallahi ubanki sai na shi tukurma ubanki. Wallahi uwanki ma zai shi uwanki wallahi. Adam, ina da ciki. Hey! Uzana, you leave that house boy. Ya baka alone in Lagos. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya na ganki da jakka ne. Jirgin saurayi na. Wanda ya miki cikin? Na lura kai munafiki. Gaskiya amma wallahi malam shehu baka kyauta ba. Kowanne lokaci yayi magana zaki ce wai arna ne kafiri. Amma in ya zo wajen soya ki samu nariya kafiri zaki baka ciki. Na rantsi da Allah akan kabila ni fa wallahi zan iya batawa da kowa. Ko Allah da ya halicce mu muna masa laifi yana yafewa, shi yasa a cikin Qur'ani yake gaya mana inna Allaha ma'as sabiri. Allah yana da hankuri amma mu ba mu da hankuri namu ya kai karshe wallahi. To yanzu wasa ne ya zami ne wai. Ki jira mu sai ki gani abin da zai faru.